ba mu da shugabanni, sannan kuma ba mu ma san ina muka dosa ba yanzu. Sarkin Kano Ado Bayero Allah ya gafarta mishi, shi kadai daga jihar Kano zai fito ya ce mutanen arewacin Najeriya abu kaza ya kamata, abu kaza da ake bai dace ba ko kuma a bari. Wallahi an bari kenan. Magana. Sunana Bashir Albasu, ni ne shugaban wannan kungiyar tafiya matasan arewa na jihar Kaduna. Sai mai gidana na gashi nan shi ma. Sunana Elisha Bitrus Bagudu, ni ne sakataren wannan kungiya ta tafiyar matasan arewa. Menene tafiyar matasan arewa ko wace kungiya ce tafiyar matasan arewa? So alhamdulillah, a takaice shi wannan kungiya da aka yi mata lakabi da tafiyar matasan arewa, abinda dalilin shi shine an kawo ta ne saboda a samar da haɗin kai na matasan arewa baki ɗaya. Babu abin da ya shafi maganan ƙabilanci ko addini ko yare ko ɓangaranci, babu. Kowane matashi, maza da mata daga kowane yanki suke na arewacin Najeriya, wannan tafiya an samar da ita ne gurin samar da haɗin kansu saboda me su ciyar da wannan arewacin gaba, saboda irin yanayin da ake kallo yadda arewan yanzu take kaman za ta taso ma dai zamu ce muna kokari insha Allahu ayyafa mata ruwa ta tashi, tunda dama su kansu shugabannin sun ce matasan da ake da su ne shugabannin gobe. So idan ba mu samu haɗin kai ba, to ba mu tsammanin yadda muke tunanin idan an yayyafa mata ruwan za ta tashi. Idan ka duba arewacin Najeriya shekara bari mu sa 35 baya, idan ka duba za ka ga abin da ake maganan ƙabilanci ko wani abin da ya shafi addinanci ko wani abin da ya shafi yanki babu shi. Ɗan arewa sunan shi ɗan arewa, ko daga wani yanayi ko daga wani gefe ya zo. To amma idan ka duba a yanzu, ita kanta arewacin Najeriya, ba al'umman da ke ciki ba, ita kanta arewacin Najeriya tana kaman za ta kubuce a hannunmu ne. Saboda gaskiya tsakani da Allah mun rasa irin shugaban da ake cewa shugabannin da suka iya ɗaura mu akan turba yadda arewaci take a baya. Yanzu idan ka duba arewacin Najeriya nan a yanzu, baka da mutum kwaya ɗaya wanda zaka ce ka ce mishi a'a idan ya ce 'yan arewa su yi nan duka za a yi. Ba mu da shi yanzu, ba mu da shi. A baya sarakunan arewacin Najeriya a da su kaɗai idan suka fito yanzu sarkin Kano Ado Bayero Allah ya gafarta mishi, shi kaɗai daga jihar Kano zai fito ya ce mutanen arewacin Najeriya abu kaza ya kamata, abu kaza da ake bai dace ba ko kuma a bari. Wallahi an bari kenan. To amma yanzu ba wai a arewacin Najeriya ba, a unguwan da kake a layinka, ina ga za a yi wahala a samu dattijo kwaya ɗaya wanda za a ce idan ya ce ma 'yan layin ga abin da ya kamata za su yi.